akwai lalatacci waɗanda ba su da rabo duniya irin waɗanda miyagun bayan Allah mina haika Allah, amma har yanzu na duk cikin wahala ga wani wai zai na nan wai duk sallar gada aka yi da shi, duk azumin gada aka yi da shi, da wa'azin gada komi kawai photocopy na original ashe mina haika Allah ne. Ana samun irin su cikin jama'a ko ba a samu? Allah ka tsarshe mu shiga cikin waɗanda miyagu. Ashe kaga munafukai tsahin criminals ne, tun zamanin manzon Allah ya yi wahala da su. Yadda Allah ya magance waɗancan munafikan Allah ga manzon Allah da sabon manzon Allah, Allah ka magance muna munafukan Allah da tare da mu. To shi yasa saboda yaƙarsu tana da wahala, tunda duk tare ake da su, duk sallah sun iya, duk azumi sun iya, wani game ne haka cibiya. To duk waɗanda ustazan da gani ce ma an kai duk masoya Allah ne. Wani iya banka bala'i ya cuci al'umma ko joka bai yi shirin gwani ba. A duba nan take ba sai ma hausa raɗi ya gane wane na original wa a photocopy. Allahumma ja'alna fi original. Mummunan kwarai waɗanda za mu wuce siraɗi zuwa aljanna kamar walƙiya. Su kuwa ba su yi ta mulmula cikin azaba. Allah ka tsare mu da shari mina kan Allah.